Salam namaskar dostu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin duniyar fina-finan Indiya wanda ke zuwa muku daga nan AMB Hausa. Sunana Hasiya Muhammad. Kamar yadda kuka saba kallon shirin masu kallon mu, shiri ne da ke batu akan masana'antar shirya fina-finai ta kasar Indiya. A cikin shirin a wannan mako za mu yi dubi ne kan wasu fina-finai da suka samu karɓuwa a duniya, waɗanda daga cikinsu akwai fim ɗin Haq, akwai Chapak, akwai kuma Mardani 1 and 2 da kuma 3. Sai ku biyo mu cikin shirin. To madalla masu kallon mu, kafin mu je ga takaitaccen labari wato kan fina-finan guda uku, bari mu waiwayi masana'antar Bollywood domin ku ga abubuwan da ke gudana a halin yanzu. Gwamnatin kasar India wato karkashin jagoranci President Murna Dropati ta baiwa wasu daga cikin fitattun jaruman Bollywood lambar yabo da ake kira Padma Shri. Daga cikin jaruman akwai Rohit Sharma, akwai kuma mawaƙiya Alka Yagnik, akwai Arma Dhawan, sannan kuma akwai wannan shahararren jarumin da Allah ya masa rasuwa mai suna Dharmendra, inda matarsa Hema Malini ta wakilce sa, da dai sauran wasu jarumin na masana'antar Bollywood. Akshay Prakash yana nan yana ta sukan mutanen Hindi musamman kan addininsu, inda a yanzu haka yana da kes a babban kotun da ke kasar India. Sai kuma maganan waranti na Bangalore Court da ake tuhumarsa da maganan ID card a jihohi daban-daban a kasar India. A ɓangaren nashi wato shi actor Prakash Raj ya karyata hakan, inda ya ce duk wannan labarai ne na ƙarya. A nan kuwa ganin irin goyon bayan da CM Vijay ke samu a yankin Tamil Nadu, Vijay ya bayyana cewar zai ɗauki salo na yin aiki kamar yadda yake yi a cikin fina-finansa. A ɓangaren ayyukansa da kuma dokoki da Vijay ya kafa a yankin Tamil Nadu, babban abin da ya jawo hankalin al'umma shine batunsa kan women safety. Vijay ya ce ta kowace hanya ya zamanto an ba wa mata kariya a yankin Tamil Nadu. Ya kuma bayyana cewar a baya ya ba da shawara ne kan wannan batu, amma a yanzu kam doka ne ya kafa, kuma ya sha alwashin cewa duk wanda aka kama da aikata laifi akan ɓangaren abin da ya shafi mata to za a ɗauki hukunci mai tsanani a kansa. Masu kallon mu, kun ga irin abubuwan da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta kasar India wanda aka fi sani da Bollywood industry da ma South industry. To masu kallon mu, a yanzu kuma za ku ji takaitaccen bayani kan fina-finan nan guda uku kamar yadda muka bayyana muku a farkon shirin. Akwai fim ɗin Mardani 1 and 2 and 3 wanda ya jawo hankalin al'umma a tun lokacin da aka fara shirya fim ɗin. Kamar yadda masu kallon fina-finan India suke gani, Mardani labari ne na wata senior inspector Shivani Shivanjire, dedicated officer ce a Mumbai Police Force. Ta yi iya bakin kokarinta wajen ganin cewa ta kare hakkin al'umma a New Delhi. Actress Rani Mukherjee ce ta fito a matsayin Shivanji, inda ta yi nasarar kama wani matashi mai suna Karan. Karan ya sani mata, inda yake ɗaukan su ya je ya azabtar da su har iya ƙarshen rayuwansu. An ci gaba da shirya wannan fim ɗin na Mardani 2, inda har ila yau ana ta fafatawa ne a wannan ɓangaren na sace mata a ji a azabtar da su. Sai kuma shirin Mardani 3 da aka ci gaba, Rani Mukherjee ko in ce Shivanji za ta yi aiki ne kan lokaci, inda za ta gano wasu mata da aka sace kuma ba a bibiye su ba, inda a yanzu haka ta ajiye kes ɗin ganin cewa lokacin da aka ɗeba mata yayi, sannan ta bi bayan fage domin gano waɗannan mata da kuma ci gaban kes ɗin. Masu kallon mu, wannan kenan takaitaccen bayani kan fim ɗin Mardani 1 and 2 and 3. Sai takaitaccen bayani kan wannan fim mai suna Chapak wanda aka shirya a shekara ta 2020. Labari ne kan wata Lashmi Agarwal, victim ne na acid attack survivor, wanda ya faru a Mayur Market a birnin New Delhi da ke kasar India a shekara ta 2005. Actress Deepika Padukone ne ta jagoranci shirin, inda fim ɗin ya jawo hankalin al'umma kasancewar su mutanen India sukan ɗauki labarin abin da ya faru ne a zahiri su yi amfani da shi a cikin fina-finansu. Deepika Padukone ta bayyana cewar abin da mutane suka gani a zahiri
su ma shi suka gani suka shirya wannan fim ɗin na Chapak a shekara ta 2020. Ire-iren abubuwan da yake faruwa wato a cikin fina-finan masana'antar Bollywood idan muka yi duba yana faruwa a zahiri, kasancewar su masu shirya fina-finai a kasar India suna amfani ne da abin da ya faru a zahiri sai su mai da shi labari wanda kuma yakan iya zamo darasi ga al'umma. To masu kallon mu iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin a wannan mako, sai kuma ku biyo mu wani mako inda muke fatan sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. Hamara na Hasiya Muhammad daga nan AMB TV Hausa nake cewa Huda Hafiz.